Bana ida karatu na na kallama ina kwal ita kallina irin ta mutaniyar yafi kenzan da larwe ko riye kunci a tseda bayan kun tseda mu a Bakleton nan mage to ne kana gani nan da girman shi geto ne muna kawo muna ajewa muna aika amma tun lokacin da aka sa doka ta bace mu kabari mu ban taba yin garaje musu abin da aka buka doka ta kasa haka ne muke bayyana saboda ni tsohon soji ne na tsayin da doka take kuma ina mai doka dani da yara ne aka bani wannan kaya da abokaina kuma haka dai zan cewa mu hudu kowa doki guda guda uku kuma muka masa case muka ba yara suna yi ana zuba musu case da abin da suke samu da abin da ake ajiyewa cikin case in ba dan wannan taimakon ba ni dai ina gani da sata ma zan shi karnata yo ya na saba kama dai san turwa samit ba ni da su babu hanyar su ha haba ya same ka nan dai zon dai wannan ban ce ma akwai wani activity babu ko cikin dai region nan zan alit babu mutum mauluki namiji mai cewa yana wannan hanya wallahi babu shi a dai alit nan dai garin alit ka san gari ne wanda respect in aka dore doka ana muna respectanta bamu taba taka doka alit ba